To jama'a barka su da sake saduwa da ku a cikin ɗakin shirye-shirye na BBC ga takaitaccen labaran duniya da kuma wasanni. Wasu 'yan bindiga sun sace akalla mutane 6 a ƙauyen Tungarmaji da ke Abujar, Najeriya. Ko me yasa kuma ake rufe wasu daga cikin shagunan 'yan Najeriya da ke kasuwanci a ƙasar Ghana? Dubban 'yanci ranar ƙasar Habasha da Somalia su ne suka makale a Yemen cikin mawuyacin hali saboda matakan yaƙi da cutar corona. A Najeriya wasu 'yan bindiga sun kai hari kan al'ummar Tungarmaji da ke kusa da Abuja babban birnin tarayyar kasar inda suka sace akalla mutum 6. Rundunar 'yan sandan Abuja da ta tabbatar da faruwar wannan lamarin. Ga karin bayanin da Aliyu Abdullahi Tanko ya aiko mana daga Abuja. To a halin da ake ciki dai a yanzu rundunar 'yan sanda ta Abuja babban birnin tarayyar Najeriya ta bayyana cewar tana kokarin ceto mutane 5 daga cikin mutane 10 da aka yi garkuwa da su a daren jiya a Tungarmaji da ke Gwagwalada a Abuja. Wannan lamari ya auku ne a yayin da 'yan bindiga suka shigo wannan ƙauye suka yi ta harbe-harbe suka yi awon gaba da waɗannan mutanen. Mazauna wannan gari na Tungarmaji sun shaida wa BBC cewar kawo yanzu ba su ji ɗoriyar waɗannan mutane da aka sace ba, kuma yanzu haka suna ci gaba da zaman ɗarɗar nan ba su san abin da zai faru ba. Sai dai rundunar 'yan sanda a Abuja ɗin ta ce kawo yanzu tana kyautata zaton cewar waɗannan 'yan bindiga sun tsallaka da waɗannan mutane da suke garkuwa da su ne zuwa jihar Neja da ke makwabtaka da Abujan. Matsalar tsaro dai a Najeriya babbar matsala ce ta yadda a kulle yaumin za ka dinga jin labarai marasa daɗi na ko garkuwa da mutane ko kuma barayin shanu a yankin arewa maso yammacin Najeriya da kuma matsalar 'yan Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar. To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Gwamnatin Najeriya ta yi ikirarin hukumomin Ghana ba su yi wa 'yan kasuwarsu da ke neman kuɗi a ƙasar adalci ba. An dai tilastawa 'yan kasuwa rufe shagunan su sama da 400 a ƙasar ta Ghana sakamakon tsauraran matakan kasuwanci kuma yawanci na 'yan Najeriya ne. Yawancin waɗanda lamarin da ya shafa sun zargi hukumomin Ghana da ya musu bita da kulli da kuma saboda su ba baki ne. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton Thomas Nadi daga Accra. Chief Chike Vitalis Okafu ɗan Najeriya ne da ke kasuwanci a Ghana. Ya kwashe shekara 5 yana sai da wayar salula da dangoginta. A rihe shagonsa saboda bai kiyaye ka'idojin cinikayya ba. Ba yadda za a ce kowa da kowa yana da dukkan takardun da ake bukata. Ƙungiyar 'yan kasuwa ta zo nan don ta yi bincike, kuma ta ba mutane lokaci na su gyara takardunsu. Yawancinmu mun yi hakan. Sannan an ba mu harajin da za mu biya. Aƙalla kashi 95 bisa 100 sun biya. Yana nan a rubuce. Dokokin Ghana sun hana 'yan ƙasashen waje yin wasu sana'o'i, kamar sayar da kayayyaki a kanti da mallakar shagon gyaran gashi kusa da kasuwanni. Dole baƙin da ke sanya harkokin kasuwanci a ƙasar su saka jarin aƙalla dala miliyan 1 na Amurka. Ƙananan 'yan kasuwa da yawa na ƙasashen waje ba su da wannan ƙarhin. A cewa hukumomin Ganar fiye da kashi 90 bisa 100 na shagunan da aka rihe a yanzu ba su cika ka'idojin cinikayya ba, irin su mallakar lasisi da kare muhalli da kuma biyan haraji. A halin da ake ciki wasu 'yan kasuwar da lamarin ya shafa ba su da aiki kuma ba su da wata hanyar samun abin hannu. The shops that are being closed belong to Nigerian nationals. Kantunan da ake rufewa na 'yan Najeriya ne. A wannan kasuwar sauran 'yan kasashen waje na ci gaba da harkokin kasuwanci ba tare da katsalandan daga kafofin gwamnati ba. To sai dai mahukuntan Ganar sun musanta zarge-zargen. In ji su ba su kafa ƙahon zuƙa akan 'yan wata ƙasa ba. Najeriya da Ghana suna tuntuɓar juna don warware matsalar. One, to set up the Ghana-Nigeria Business Council. Da farko dai za mu girka majalisar kasuwanci tsakanin Ghana da Najeriya da kuma ilmantar da 'yan kasashenmu kan su bi doka a kasashen juna. Na biyu, za mu kira taron gaggawa na hukumar haɗin gwiwa tsakanin ɓangarorin biyu
don tattauna batun shige da fice da dai sauransu. Na uku, za mu duba yiwuwar bullo da dokoki na bai ɗaya don ƙarfafa dangantaka da bunƙasa tattalin arziki. Daga ƙarshe kuma za mu yi aiki don kyautata irin kallon da 'yan ƙasashen biyu ke wa juna. Matakin da Ghana ke ɗauka yanzu haka da kuma rihe iyakar Benin da Najeriya ta yi a bara zai iya yin ƙafa angulu ga gurin ƙungiyar ECOWAS na bullo da kuɗin bai ɗaya a yammacin Afirkar. To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. A birnin Beirut ɗin Lebanon wata gobara ce ta sake tashi a wurin da aka samu fashewar sinadarai a tashar ruwa a watan jiya. Hotunan da aka ɗauka dai daga tashar ruwan sun nuna yadda tartsatsin wuta da kuma hayaƙi ya turnike sararin samaniya. Sai dai har yanzu ba a san musabbabin gobarar ba. An dai gano wutar ta tashi ne a wani wuri da ake ajiye kayayyaki. Rahotanni daga Jamus sun ce mai fafutuka da adawa da gwamnatin Rasha Alexei Navalny da aka sanya wa guba ya fara yin magana bayan shafe mako guda a sashen kulawa ta gaggawa. Wato an kai Mr. Navalny asibitin Jamus ne bayan ya faɗi a cikin jirgi a Rasha sakamakon shan guba a shayi a watan jiya. Gwamnatin Jamus dai ta ce an zuba mishi gubar Novichok ne, sosai dai kuma Rasha ta musanta haka. China ta zargi Amurka da nuna wariya bayan kasar ta ki baiwa ɗalibai da masu bincike 100 vizar shiga kasar. Amurka ta ce mutanen dai suna da kyakkyawar alaka da sojin China kuma tana kokarin ganin ba a sace bayanan sirrinta ba. Wannan dai shine takunkumi na baya-bayan nan da Amurka ta sanya wa 'yan China a shekarar nan. Gwamnatin Indonesia kuwa ta ce ta ɗage shirinta na mayar da babban birnin kasar da ake sanya maye gurbin Jakarta, inda ta ce annobar corona ce ta janyo hakan. Jami'ai dai sun ce sabon ginin da zai laƙume biliyoyin daloli da aka so a fara shi a shekara mai zuwa tsibirin Borneo an dakatar da shi har sai lokacin da abubuwa suka saisaita. Dubban 'yanci ranar kasashen Habasha da Somalia ne ke gararamba a kasar Yemen. Mutanen dai na fatan shiga kasar Saudiya ne domin samun aikin yi, to amma maimakon haka sai rayuwarsu ta shiga garari, yadda kuma sun ma kasa komawa gida. Ga Muhammad Arun Muhammad da wannan rahoto. Waɗannan 'yanci rani ne daga Ethiopia da Somalia sun makale a Yemen. Galibinsu na kan hanyarsu ne ta zuwa Saudiya neman aiki. A gidajen cin abinci suna dukanmu da farko lafiya lau, to amma yanzu muna shan kashi. Sun ce mu ke haddasa cutar corona, don haka suka nemi mu san inda dare ya mana. Bana son ƙara zama a nan Eden. Yanci rani 14,500 ne aka yi kiyasin sun makale a Yemen. Suna zama a cikin hamada da kuma gine-ginen da ba su da kariya. Waɗannan 'yanci ranar na fuskantar nunin bambanci da wariya daga al'umma. Da yawa sun yi amanna cewa suna kawo cuta su kuma yaɗa ta a cikin al'umma. Takaita tafiye-tafiye ya rage yawan mutanen da ke shiga Yemen. To amma ya kuma jinkirta waɗanda ke son komawa ƙasashensu. ‘Yanci rani na faɗi tashi a ƙofofin shiga, abin da ke tattare da haɗarin garkuwa da azabtarwa daga masu fataucin mutane. Su nemi kuɗin fansa daga iyalansu a Ethiopia domin sakin su. Wasu ‘yanci ranin na zama ba tare da samun tsaftataccen ruwa ko kula da lafiya ba. Kuma kamar 'yan Yemen, rayuwarsu kan zama mai kunci zuwa wani lokaci. To a fagen wasanni kuwa an samu ci gaba a kokarin da Manchester United take na siyo dan wasan Borussia Dortmund wato Jordan Sancho. Sun amince dai da batutuwan albashi da sallamar eja da dukkan sharuɗan da za su sanya a cimma nasara. Sai dai har yanzu babu tabbacin wata yarjejeniya, suna kuma da isasshen lokacin kammala hakan kafin 5 ga watan Oktoba mai zuwa. A wasan tennis kuwa Serena Williams za ta kara ne da tsohuwar gwanar wasan tennis ɗin ta duniya Victoria Azarenka a wasan ƙarshe na wato US Open. Sauran wasannin da za a yi dai a semi-final Naomi Osaka ce za su fafata da Jennifer Brady, ba Amurkiya da ta daga kofi a wasan da aka yi a watan jiya. Idan har Serena da Naomi suka yi nasara a wasannin, to za su fuskanci juna a wasan ƙarshe. To za ku samu dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Yanzu kuma Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.